Sunana Uzairu Muhammad. Ni dai yanzu abin da yake sana'ata na farko dai na yi sana'o'i kala-kala ba ma guda ɗaya ba, ba wannan ba ce ta farko. Na yi tallan fiyo wata, na sai da rake, na sai da kilin, na sai da kayan miya, na yi kwale-kwale, haɗa banki, murhu, kayan wasan yara, na yi wannan. Sannan daga baya dai na ɗan koma makaranta haka dai ina ci gaba da karatu. To sai kuma na ga dai bari dai ina bara. Da na yi bara sosai ni da abokina Abdullahi. Mun yi bara sosai, muna zuwa nan wajen. Muna zuwa ana mana gyara a kekunanmu. Sai rana ɗaya sai na jarawa tambaya sai na ce, ya za a in zo nan wajen nima a dinga koya min aiki. Sai aka ce min wannan ai ba wani abu bane ba, ta dalilin ka kai ma ga ka ga yadda kake, mu ma duka haka muke, wannan ba wani abu bane, ka zo da iyayenka. To shine nan sai na kawo iyayena. Yanzu da na kawo su aka karanta musu komai da komai suka ce sun yadda. A yanzu a maganar da ake akalla na kai wajen shekara 3 a nan wajen. Wannan sana'ar ta inda ta burge ni saboda za mu taimaki 'yan uwanmu ne mu ma. Saboda idan muka yi ci gabanmu ne kuma ci gaban 'yan uwanmu ne, kuma sannan iyayenmu za su ji daɗi, mu ma mun zama waɗansu a waje. Ba mu dawwama da yin bara ba ko mu dawwama da abamu. Mun fi so mu ma Allah ya buɗa mana mu taimaka wa waɗansu. Shi yasa kawai na gani waɗannan ƙananun sana'o'in ban raina shi ba, amma kuma sai na ga wannan ita ce nan hanya madaidaiciya, ita ce nan za ta fiye mun amfani a komai ko da zuwa gaba. Shi yasa na ce to wannan sana'ar ita ce nan tafi burge ni akan kowace, kuma na riƙe ta bilhaƙi da gaskiya, kuma ina samun abin da nake so, na gode wa Allah. To a da gaskiya dai zan ce babu dai irin dai wahalhalun dai da ban sha ba, saboda na sha wahala ba ma ƙarama ba a da. Saboda da ba wai bara kuɗi nake ba, abincin da nan ci shi nake nema kawai banda kuɗi. Har ta kai ta kawo na samu keke, na fara barar kuɗi, ta kai ta kawo har na zo na shigo nan wajen. A yanzu a da duk wanda ya ganna a yanzu dai a cikin kayan aiki nake, amma idan na yi wanka na sa kayana na sa komai da komai, idan aka ce wannan walda yake yi sai ka yi rantsuwa har Ƙur'ani sai ka dafa ka ce ƙarya ne. Saboda me? Saboda ka tsaya ka nutsu ka san ko me kake yi, kuma ka tsaya ka nutsu akan abin da kake so ka koya, kuma ka koya, Allah ya baka. Shi yasa har yau har gobe ina alfahari da wannan. Ko a unguwarmu na ji tabbas wannan zai ce a wannan ai da ba haka na san su ba, ƙazami ne dukun yake yawo. Amma yanzu a tambaye su wata sana'a ce yake, sai a ce ai yana baban gwari. Sai nake jin farin cikin wannan abun, ni kuma suke ƙara min ƙarfi. Saboda ko da yaushe ni idan na tashi ba ni da gurin zuwa in ba nan ba. Abubuwa dai sun ɗan faru dai da dama. Saboda da dai ina farkon mai gidana, ina hannun su da miri dai mun fara da yin ayyuka haka normal dai. To lokacin dai da ina yin aiki gaskiya dai akwai mutanen da yawa da sun fi ni iyawa, sai su dinga cewa ai kai baka iya ba. Sai in ce to ai shikenan komai lokaci ne, kai ma lokaci ne, har ka samu ka kai wannan lokacin, ni ma bari mu gani, ni ma zan dage in sha ƙwazo in kai wannan lokacin. To shine nan har yanzu dai ana nan dai yadda ake, ana ta fafatawa. Gaskiya abin da yake ci min tuwo a ƙwarya shine nan gwamnatin Kano, kawai abin da yake ci min tuwo a ƙwarya da ita kawai rashin ta da bata saman mana wani waje namu ba na kanmu,
wanda za a ce wannan ba haya muke ba ko da yaushe idan gurgu ya zo zai dogara da wajen, ba haya ake ba, ba biya ake ba, yadda zai dogara da wajen ya san a san yes wajen nan na guragu ne ba haya suke ba. To mu kowannan gwamnati ta yi mana, ta gama mana komai duniya da lahira. In dai ta bamu wannan ta ce mu kafa kanmu, to ta gama mana komai. Kawai shi muke roƙonta kuma muke roƙon Allah ta taimaka ta yi mana wannan abu. Gaskiya ni dai yanzu dai zan ce ba wani ƙalubale da nake fuskanta a nan wajen. Koma ina yin rayuwa ta normal da shi. Ban dame ka ba, baka dame ni ba, normal za mu yi rayuwa da kai. Ni kawai haka rayuwa ta take. In ka zo da ƙaruwa ni ma in je ma da ƙaruwa. Gaskiya abu na ɓacin rai ba ma kaɗan ba, saboda in dai a wannan sana'an ne ɓacin ran da na samu gaskiya ba a magana. Saboda akwai wata rana ina zaune da ni da mai gidana, kawai sai wani ya zo ya same ni. Na zo na ajiye kamar haka dai irin guntayen karafunan nan da muke tarawa, kawai sai ya zo sai ya ɗauki. Sai na je sai na samu mai gidana, sai nake ce mai ya aka yi wanda ya ɗauki kayana? Sai ya ce ai shi ya bashi. Sai na ce saboda me? To kayana ne fa. Sai ya ce mun akan me zan ce saboda me? In tafi, ya bani suspension ɗin sati 2. Na ce ka bani suspension ɗin sati 2? Ya ce in je. Na tafi. Tun daga ranar har lokacin da na ƙara zuwa nan wajen ban ƙara waiwaye shi ba, ban ƙara mai magana ba. Sai Allah ya haɗa ni da wani mutumi wanda ake kiran shi da Sani Gara. Shi ne nan ya jawo ni a jikin shi har na kai wannan matsayin da nake yin wannan aikin. Amma ba da ban shi ba, da yanzu ba na wajen nan. Kuma sannan da ciyaman Alhaji Muhammadu, wayannan duka duk sun taimaka min ta wajen ɓangaren aiki, kuma har yau har gobe suna kan ci gaba. Wannan sana'ar na kai shekara 3 ina yin ta. Alhamdulillah na mallaki abubuwa, saboda zan ce ko da dai ban ajiye wata dukiya a ƙasa ba, ina taimakawa wa'insu wa'anda ya dace dole ne in taimaka musu, kamar iyaye na kenan. Ko ban ajiye komai ba zan iya zara komai da komai na wani ba su irin su har yau har gobe. Kuma sannan zan sa sutura a jikina mai kyau. Kawai ni kawai abin da na dogara da shi kenan. Ni gaskiya tawa nakasar daga allura ce, rashin lafiya ce, daga rashin lafiya sai allura ce. To ana dai tunanin kamar aljanu ne. An yi magungunan duka dai bai yi ba. Yanzu a wajen mai gidana nake. Ina ga mu 3 ne muke mai aiki a nan. Ɓangaren karatu dai tun daga firamare sai na ajiye karatu. Abinda dai baran taɓa mantawa da shi ba kawai shine nan wanda na tashi na dogara da kaina har nake taimakon wasu. Kawai shine nan baran taɓa mantawa da shi ba. Ta inda na tashi na dogara da kaina kawai na taimaki wasu, ni ma Allah ya taimake ni, baran taɓa mantawa ba. To ni abinda nake so in cimma a cikin wannan sana'ar ta, na farko ina so farko in mallaki inji. Idan na mallaki inji, na mallaki jari, sannan zan je in buɗe nawa wajen. Nawa ne wannan na kaina. Kawai shine nan kawai burina ne. Shine nan burina na ɗaya. Kawai idan na mallaki wannan na samu jari na buɗe waje sosai. Ina jin zafi sosai ma, kamar abokina da na gaya ma Abdullahi. Na yi da shi har yau har gobe bara yake yi. Na yi ko yanzu na je wajen shi na ce mai waye da waye zai ce mai. Saboda me shi bai yadda da ya zo a ɗauko kuɗi a bashi kaɗan ba yana koyar aiki. Ni ko tun ina zuwa nan wajen ana ce min abincin naira 50.
wani zubin in koma gida a kafa tun daga nan har rijiyar lemu, har ta kai ta kawo yanzu komai da komai ni zan yi wa kaina kuma ana bani kuɗi na, ni nake komai. Yanzu nan zan yanka komai da komai in zo in haɗa a bani kuɗi na kawai, shine nan kawai aiki na yanzu. Ni shawarar da ya kamace in ba su daure, akwai mutanenmu, akwai masu sai da kati akan kekensu, MTN, Zen, Airtel, wayo. Akwai kuma masu sai da biro, akwai masu sai da Dell. Wa'annan mutanen namu ko a wannan sana'ar ka tsaya, in dai Allah ya so ya yadda, in dai abincinka a nan yake, in Allah ya yadda za ka samu. Kawai shine nan shawarar da zan ba su, ko kuma su zo a tare nan ɗin ma a kafa shi, tun da kafa Najeriya da kanan sai Abuja, nan ne kaɗai kawai ake yin wannan aiki, nan ne depot. Ni dai yanzu dai ina da bukata da ita sosai ma, kawai babbar bukata ta kawai ta nema mana guri wanda za a ce wannan namu ne na kanmu, ba wani muke biya ba, ba wani yake biyan mu ba, namu ne na kanmu, guri ne na guragu ba na wani ba, yadda ko da wasu sun taso su ma wa'annan ba su bane a wajen, wasu ne da, kuma su ma yanzu ba su bane a yanzu, wasu ne. Abin hawa ne, saboda ko da wasu sun taso na ƙasa ba za su wulaƙanta ba, su ba za su wulaƙanta ba. Saboda me? Saboda tun tali dama an kafa waje, kuma waje ba haya ake biya ba, ba wanda ya isa ya zo ce mata shi ba wajen ku bane. Kawai ni kawai shine nan babban buri na, kawai in ga an sai mana waje namu ne na kanmu, nan wajen haya ake yi ba namu bane.